Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka fi sani dai sunana Mudassir Nasir wanda aka fi sani da Mudassir Comedy. Na fito ne in muku wata sanarwa wadda ya kamata ku santa. Yanzu na canza uniform din comedy, na canza tufafi. Na canza yanzu kaga wayanda nake sai da su yanzu. Wayancin tsaffi sun samu matsala ne na canza shi yasa na zo na muku wannan bayani. Muna roƙon ku don Allah ku ci gaba da danna mana subscribe. Ku mana subscribe a YouTube channel din mai suna Mudassir Comedy. Sannan ku mana subscribe a YouTube channel mai suna Gyra TV. Sabo ne zamu buɗa shi insha Allah. Muna godiya sosai da bibiyan mu da kuke yi. Mun gode sosai. Allah ubangiji ya taimake mu baki da Allah ya mana jagora. Sannan kuma duk masoyana kun san da na buɗe YouTube channel to gaskiya an samu matsala ya lalace ne. To yanzu dai na buɗe sabon YouTube mai suna Gyra TV yadda mai gida na mu da gaya muku. Sannan kuma asalin sunana shine Usman Muhammad amma yaren shi ana mai lakabi da suna Jagwa Malagwa. Don haka za mu fara saka muku sababbin kwamirka. Assalamu alaikum. Sunana Mika'il Bello wanda aka fi sani da Munjagara a cikin comedy na Mudassir Comedy ko kuma Sokoto Arewa Comedy. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin comedy ɗinmu a YouTube channel ɗinmu na mai sunan Mudassir Comedy. Insha Allah nan ba da daɗewa ba naku Munjagara.